ko ta wuce rabin sadara tarjama ba za ta ciki sadara ba. Tarjama demar wata jumla kawai faɗa ya wuce. Umar ibn Sa'ad bin Abi Waqqas wanda iya giwarsa kawai soja 4,000 ya fito da shi don ya kewaye mutum 80 da suka rako al-Imam al-Hussein. Soja 4,000 a giwarsa kawai don ya zo ya mai fate-fate da mutum 80. Zuciyar mutanen 80 nan ɗamna na Fatima 'yar annabi, shi kuma yana da ɗan Sa'ad dan Abi Waqqas ne wanda ya ɗaukaka da annabi, da aka yi muke ta gaunarsa don cewa ya bauta, ya so, ya yi hidima, ya yi imani da annabi. To arzikin wannan dattijo da ya haifi wannan Saliha ta haifi wannan shugaba, ya jawo a zugarsa kawai soja 4,000 ne kewaye da shi don ya zo ya ritsa Imamul Husaini da mutum 80 tare da shi. Bukhari ta shi ta masa ba ta kai sadara ɗaya ba, balle maganar wannan abu ne. Hukuma za ku sunan kuma tarihin at-tarihul kabir, babban tarihi da ya hada don ya tattara manyan al'amura. Husaini bai isa an bato gun Bukhari ba, da ma ya isa laƙalli ma yayi abin da suke yayi abin da Zahabi yayi abin da Mizzi yayi abin da Ibn al-Imad al-Hanbali yayi abin da Ibn Kathir yayi abin da Ibn Hajar yayi. A ko an bato kashe Husaini bai isa bagunsa, ko an bato tarjamar makashin ba ta kai cikakken sadara ɗaya ba, ba za ta cika sadara ɗaya ba. Da abin anan ya tsaya, magana annabi nake, duk wanda muka girma mun girma shi dan wa. To ku biyo ni ku gani abin da ya faru. Jama'a, kwa ga da ya zo cewa yi Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas al-Quraishi az-Zuhri an abihi sami aminu Aizar ibn Hurais, shikenan. An abihi da wancan ma nasaba ce, jumlar da shine an abihi sami aminu Aizar ibn Hurais. Iya tarjama da yake an abihi sami aminu Aizar ibn Hurais, mana an abihi rawa an abihi ya ruwaita gun babansa, shi kuma Aizaru dan Hurais ya ruwaita gunsa, kada ya wuce. Da nan ta tsaya da sauki. Haka za ta jama Imam al-Muhaddisina li shakhsin tawalla qiyadata failaqin fa'ala bil Imam al-Husayn bin bintin nadiq bil ahadith afa'il kusfati shamsu li ajliha. Haka yi a tarjamar ta kadarin kwamandan da ya jagoranci bataliyar da ta yi aikar da sai da rana ta yi zazzabi. Amma abun Bukhari wayi Husayn, maganar gaskiya. Da Abubakar ya zaga zai mai wannan tarjuma, ko dan Abubakar ya kashe? Mun magana annabi muke. Da Ibn Khirash ya ce bai yadda da lanurarsu ba, kun ga abin da suka yi mu. Kuma ya ja wannan karatun batun zuhuri da yadda abubuwa suka jujjuya, ni irin yadda na nutsa na fahimci al'amura nake tafi kai. Kuma in man fito na fahimci abinda na sanin nan ba, za a yi ta ganin beke na ko zarmewa ta ko tuhumata da cewa na canja wata hanya na koma wata. Amma ka san a littattafan hanya ta maganganun suke, ba kage ba wani rubuta musu, ba giya suka sha suka rubuta ba, suna tsane. Ko ba a mai da ni jaki da kwakwalwata ba, abinda na gani ya fito ya tabbata shi zan tafi kai, kuma shi zan kira kansa. Ya kamata ya girmama jinin Imam al-Husayn. In sunansa Bukhari, sunan wannan al-Imam al-Husayn, ka zo kan tarjaman makashinsa, abinda kaga kawai ka sani game da shi an abi sami aminu Aizar ibn Hurais, ka wuce. Dan ana murza mana gashin baki kawai. Lakum dinukum walidi. Wal a'jabu anna jami'a man tarjamu li hadha al-la'in qad sarahu bi da'anihim fi bi hadha adh-dhanb al-kabir alladhi takabu. Duk wanda suka tarjama sa sun taba shi da wannan aibin banda Bukhari.
duk masu tarjama su sun taba shi har wanda suka yi dabaran ma kamar suka yi tabawa mai sanyi irin ibnu sa'ad cikin tabaqat da yan ahwa'u da yasa kamar yana neman ya ba su uzurin dole aka yi mai kaza tatsuniya dai ta banza amma dai ya taba shi ya faɗi shi ya kashe Umar dan shi ya kashe Al-Husayn. Zahabi a cikin Mizan al-Itidal ya raba shi biyu akalla ka zaɓi rukunin da kake so. Ya raba Umar dan Sa'ad gida biyu yace huwa fi nafsihi ghairu muttaham, idan a kankin kansa za a yi magana ai ba abin tuhuma bane, mana mutumin kirki ne ba abin tuhuma bane, walakinahu bashar qital Husaini wa fa'ala al-afa'ila, sai dai a dai gefen shi ya jagoranci yaƙar Husaini yayi ayyuka iri-iri ya dunkule su. Kun ga ya rabawa biyu akan kin kansa to ga yadda yake kaga ya afa'ala fa'ila magar mutam ta gefe ɗaya kuma ya kashe Husaini. Ka duba in ga zaka dubi nagartarsa mutumin kirki ne to daukata zaka iya, in kuma zaka dubi ya kashe Husaini ya aikata ayyuka to zabi. Da haka da ya je kasan da ya tabbatar da wannan musakon sai ce qalal ijli rawa anhu nasu tabi'in suka. Ijli ya ce mutane su ruwata gonsa tabi'i ne amintacce. Ahmad dan Zuhair ya ce na tambayi yaya dan Ma'in Umar bin Sa'adin sika, shin Umar dan Sa'ad sika ne? Fa kale ce kaifa yakunu man qatala Husaina sikatan, ya wanda ya kashe Husaini zai zama sika. Sai raba biyu to ka zaba, in kana son ka dauke shi sika kana da salafu ijli, in kana son ka dauke shi ba sika ba ibnu Ma'in. Ya raba biyu, in kana son ka dauke shi mutumin kirki gairu muttaham, in kana son ka dauke shi ya aika to fa Allah afa'ila. Ya raba biyu ya wuce, ai Allah kalli ya gwada duk da dai madalla tur har ai zaman a raba biyu ana a nagari ne ana a ba nagari bane, ya kashe Husaini. Yayin da za su yi tifaki kalma kai mai tsofanan raini ga Abubakar da Umar, uwa ka uba ka kakanninka duka gaba ɗaya Allah ya hada tura wuta. Amma makashin Husaini ana raba biyu, wasu sun ce amintacce ne, wasu sun ce ba amintacce bane, akan kin kansa ba mutum abin tuhuma bane, amma ya aikata aikace kuma ba abin tuhuma bane. Akwai tuhumar da ta wuce kashe Imam Husaini, amma laƙalli ya yi Buhari ko ta kan magana bai koma ba. Ya jama'a, idan mun duba ma ga ba da haza ji Allah ƙari'u bai na khiyar ni khiyar al'ijili wa khiyar ibn Ma'in. Ibn Abi Hatim razi shi kuwa ka duk tafa bi ɗani inda ibn Ma'in duna tausiki inda al'ijili, bai ɗauko wannan tausiki na ijili ba, su kan kawai ya faɗa. Allah ya masa albarka, don mun kowa inda ya abin kirki muna tare da shi. Ibn Abi Hatim shi sukan ya faɗa, ya ce babansa ya ce ya zai zama sika, Ibn Ma'in ya ce ya zai zama sika bayan ya kashe Imam Hussein. Kenan su sun yadda kashe Imam Hussein ne laifi, zunubi ne da zai salbin sika gare ka. Ijili bai yadda da haka ba, Buhari bai yadda da haka ba. Ibn Zahabi ko ya raba kafa, ya yadda bai yadda ba. Wa mabin hajjar fa zafa tarjamata bil lisan, Ibn Hajar ko ya shafe tarjamar gaba daya. Sannan ya tafi ya muwafaka da Zahabi cikin taqrib, yace a ƙarshe bayan ya faɗi shi kashe Husaini kuma yace saduqun lakinnahu maqatawun nasu, aka yi raba ya irin ta Zahabi akan kin saduqun magaskaci ne lakinnahu maqatawun nasu kaza sai da mutane sun tsane shi saboda yayi kaza haka ka zaba. In zaka duba kankin kansa to in zaka shiga yama to mutane sun tsane shi. Ya raba biyu. Bukhari fa lam yakul ladayhi min waqtil kafi walau lil isharati idha al amr al basit. Imam al-Husaini bi sababun sa shi yasa kuga na sauye giya, na ga abubuwan ba kyau, ce kai ni na bata lokaci na kawai abu annabi kawai. Kullum aka rabu biyu kana tare da macutan ma'aiki, duk inda aka cuci annabi kai nan kake, kullum aka cuci annabi kai nan kake, a nan ne ta ganinsa kullum ba a taba annabi ba sai ka gan shi abu. wala ajabu wani abu mafi ban mamaki anna ta riwayatul aizar bil lawrayza hadhihi qissatun zakara kaseerun mimman tarjamu li hadha al-layn. Wata kissa ce wadda duk wanda ya faɗi aizaru dan huraisu a tarjamar Umar dan Sa'adu to ya faɗi kissar, in banda mutum ɗaya sunansa Bukhari. Duk wanda ya faɗi aizaru dan huraisu
a tarjama Umar dan Sa'adu ya faɗi kissar in banda mutum ɗaya sunansa wa inda ya faɗi Aizaru ya faɗi kissar in banda mutum ɗaya sunansa Bukhari ya faɗi kissar Aizarin ya faɗi Aizarin ya ki faɗar kissar a tarjama Umar din wannan shi da fito min ba ittifaqan bane rashin ambatarsa komai na abin da aka yi amdan an kasdin yayi domin duk wanda na ga ka Aizaru dan Huraisu ya faɗi kissar in banda shi kadai a tarjama Umar ya kawo ambatan Aizar ya ƙi faɗar kissar ya datse ta wace kissa ce mu koma cikin Tazibul Kamal mu duba asal Bukhari an yazkura riwayat wa bitul qissata hifazan ala sum'ati hadha rawiyatul kabir an tasua zakar halbizi tarjuma ta 4867 wa qala hakim Abu Ahmad kwaga yana cewa qala hakim Abu Ahmad cikin birzi kun buda qala hakim Abu Ahmad samitu Abu Husayn al-Ghazi yaqulu yaji Abu Husayn al-Ghazi yana cewa samitu Abu Hafsin سمعت أبا حمص عمرو بن علي يقول سمعت يحيى بن سعيد يقول حدثنا إسماعيل ابن أبي خالد قال حدثنا العيزار بن حريث shine can wanda Bukhari ya kawo ko yace min abihi sami aminu aizaru bin Uzair an abihi sami aminu aizaru bin Hurais haka yi faɗa ko to kun ga gashi nan da ya kawo a tarjamarsa aizaru ibn Hurais sai yake cewa haddasa samitu abu hafsin ya ce ya ji yahya dan sa'id shine wa kaddan ya kulna ta haddasa na isma'il ibn abi khalid ala haddasa aizaru ibn Hurais an umar ibn sa'adin yahya ibn sa'id ya koro isnadi zuwa kan aizaru daga umar ibn sa'ad fa qala lahu rajulun min bani dubai'a yuqalu lahu musa take yanke cikin masu sauraron sa wani mutum mai suna musa daga kabilar banu dubai'a sai wanzar ya ce masa ya aba sa'id hadha qatilul husayn koko haza qatilul Husayn wannan Umar bin Sa'ad da jika faɗa kana nufin makashin Husaini fasakata sai ya ibn Sa'id kadan ya shiru bai da ce ma'ana za su gane ya koro isnadi Aizaru dan Huraisu ya ce Umar dan Sa'ad ya ce sai wani ya ce Umar dan Sa'ad wanda ya kashe Husaini kake nufi faqala zai ce sai fasakata sai shiru faƙali sai wannan mutum ya kuma an ƙatil Husaini tuhaddisuna da ya ga shiru sai ya ce amsa ta fito ya ji nauyin ya ce shi ne watakila bai taba kawo za su ya soci amanar su ya zantar da su hadisi su ruwaita su tafi gaba wake wannan ya haya bin sa'id al-qaddan shaihin Buhari shaihin Ahmad dan Hanbali sai Musa ya ce an qatilul Husaini tuhaddisuna inda Allah hadisi yau ya kare daga makashin Husaini zaka ga mana hadisi makashin Husaini shi zai zantar da mu addinin mu fasakata sai ya ibn Sa'id ya kuma yin shuru masu sauraron sa ba ɗan makaranta wani yake mar wannan wa qala Abdurrahman ibn Yusufa ibn Khirash ya kuma canja isnadi mizzi zuwa Abdurrahman dan Yusuf dan Khirash yace haddathana Abu Hafsin huwa al-Fallas qala sami'tu ya ibn Sa'id al-Qattan wa haddathana Shu'batu ya kuma canja hanya wa Sufyan an Abi Saka anil Aizari ibn al-Huraisi an Umar ibn Sa'adin isnadi na zuwa Umar bin Sa'ad fa kama ilayhi rajulun yana canja hanyoyin kissar wadda ta faru wannan ta tsiyan da aka yi ibn Sa'id zumbur ya miƙe kama ya miƙe fa kale yace amma takhabullah tarwi an Umar ibn Sa'id baka jin tsoron Allah ruwaya zakai daga Umar dan Sa'id
dan Sa'ad Umar dan Sa'ad afwan riwaya zaka daga Umar dan Sa'ad fa baka sai ya fashe da kuka wi ya ta kuka dalibai wani tashi ta kama burki wai ka tsoron Allah yanzu hadisin Umar bin Sa'id aka karwaitan mana ya fashe da kuka wa qala la a'udu uhaddisu anhu abadan yace na tuba daga yau bazan kuma zantar da ku hadisin sa ba na tuba ya yadda cewa laifi ne ruwaita hadisi daga gunsa hakaza idan asbatu riwayatul aizar ibn hurais an Umar bin Sa'id ma'taman li hadd an al-qaddana baka ashe wannan riwaya da Bukhari ya ishara gare ta shehunnansa sun jarraba ruwaitar da ita suka haɗu da bankashi daga ɗalibansu da ta kai su ga kuka da tuba waje alayi a taziru waya ƙulu la'a'udu u haddisu anhu abadan yana ba su haƙuri ku mun afuwa daga yau ba zan kuma ba ku hadisinsa ba yana kuka yana faɗa shaihinsa wa ba da lufazi lam yi ujibin kalamul kaɗani haza duk da sun ta dabara a kun isarwar daga hafizai irin al'adarsu magana kaɗanin nan wasu bata burge su ba fafatar ba'dahu suka datsa cashi wa tasri'u bi adami jawazir riwayati an Umar ibn Sa'ad haza sai suka datse da a'udu kawai suka tsaya kamar zahabi cikin mizal itidal fa baka wa qala la a'udu ya datse ta iyana asqalani koyi da shi a tazib fa baka wa qala la a'udu bi karasa ba shine la a'udu uhaddisu anhu abadan dan wannan abin da ke nuna haramcin yin riwaya gunsa sai suka datsa karashin la'udu kawai suka abin amma dai asalin ku koma za ku ga shi mizzi ya ciki ta kuna ji na? amma Bukhari fa haza kamilan isa to wani masu sun kawo shashi Buhari gaba ɗaya shafi ta kuma faɗa hadisan ta nake yanzu ya ruwaitar da mu hadisin aizaru shafe wasa ga kissar haramta faɗar hadisin ta nake tabbatar da hadisin ne duk da yana da dama riwayoyin na Umar ibn Sa'd din a wasu littafan nasa amma yanzu wannan ina son fito muku da ta ba rashin yaddarsa da shi bane ya hana shi kai shi cikin wancan kundi danga abin da yi a nan wajen sitirci a gane riwaya gunsa haramun ci ya datsa kissar ya faɗi hadisin ga ta kuma duk wanda suka aizaru a tarjamar Umaru sun faɗi ta banda Bukhari ya faɗi aizaru ya datsa kissar da ta faru kan hadisin aizaru a koma a duba ya yi koge ba abu ka zikirar riwaya wa hazafa alƙissa tarihul kabir juz'i na 6 shafi na 18 zuwa 19 ya mai da ita tarjama ta koma sadara ko rabin sadara fasu alhuna tambaya ana limaza hadha alhazfu ma abqa zikri riwayat al-aizar hazi me yasa bai ga ya shafi Umar bin Sa'ad din ba me yasa bai ga ya shafe riwayar ba amma ya shafe kissar da take haramta zantar da riwayar allati bakal qaddanu min ajli hammihi bi dhikriha wa lam yadhkurha qaddanu niyyata ya fada bai fada hadisin ba aka taka mu burki ta kuka to me yasa Bukhari da kissar da shehunansa yayin himmaci fadatta kawai ya niga ci zai yayin kura zai fada aka taka mu burki ya ta rusa kuka tare da bai fadi ta ba me yasa ya faɗi kissa ya faɗi hadisin ya datsa kissar ina tambaya aban amsa inda dai ana ƙwarin nuna ƙagawa muke wallahi Allah shi ne shaida in raina na farin ciki da wannan ɗarfata ainihin kar Allah ya mun yadda nake so kawai na auna ko in gaskiya ko in ƙarya ko in ba annabi ko in bi shiririta na ga shi kaɗai aka aiko ba ni da wani karsashi kan ɓata wani amma in dai abubuwan nan an wa annabi kai me ya rage maka tare da mutum a ko'ina a cin dunduniyar ma'aiki za ka same shi ba inda za ka ga an yi wani turjiya da ma'aiki ya koma bayan ma'aiki
‘ya'yan annabi ya soke su, magautansu ya cika littafi da su, mabiyansu ya soke su, magautansu ya cika littafi da su, hadisai na tsarki ya rushe su, hadisan ƙazanta ya tara su, hadisai na gaskiya ya ƙi karɓa, hadisai na ƙarya ya tsarkake su. Duk ba abin da nake faɗa wanda ya ce ƙarya kake ko ba haka abin yake ba. To, ni ban ce dole ka ba, amma karatu ne biyu, wancan nake mun wuce gunnan lissafi zan tafi, maganar zuhur ta dawo da ni nake sharhi. Nan da fito muku da mas'alolin nan. Siyasar da ta bayu su zuhur suke cewa annabi ya canja. Ga yadda aka. Yanzu ba ku ganin karatun yana fitowa? In ban bi ta wannan hanyar ba ta ya za ku je inda na je? Ta za ku tafi inda, ta za mu zama daidai? Za ku dinga ganin zafi na. Za kuma ɓata suna wasu su gaskata, amma ba abin da zai raba rigiman nan sai fito da dalilai na da su suka kai ni inda nake a yau. Babu zafi, gun mai kishi inda annabin nan matsalar su abincinsu ne addininsu, ba zafi. Inda annabi ya damu mutum, ai ta wannan. To, in ma da zafin agunsu ne, mu dai agunmu wannan shine sanyin kuma kalau. In babu ce babu, in akwai injin ba ni ba ne, ko ma ka yi rigima da wanda suka tabbatar suka rubuta. Jama'a kuna jina. Nan nake cewa aina zaba an al-Bukhari zalika tabjilul ladhi yakinnuhu lil qattani lidarajati annahu tajannaba riwayata al-Imam as-Sadiq fi sahihi min ajli ma balagahu fi haqqi as-Sadiq an al-Qattani kama sarraha ibn Taymiyyah. Tambayar da nake kuma yau salafawa, ina bakin kishin da Bukhari yake wa Yahya ibn Sa'id, wanda kishinsa ga Yahya ibn Sa'id da girman magana Yahya ibn Sa'id ta kai shi ga matsayin da zai iya dukan ta maulada dan ma'aiki kamar Ja'far ne Sadiku, ya sa kafa ya doke shi, ya sa shi cikin tarkace kirwaitar hadisinsa cikin sayi, ya tsarkake littafinsa daga kazantar Ja'far ne Sadiku dan annabi. To haka zan kalla abu. Hujjarsa kamar da Ibn Taymiyyah tabbatar cikin juz'i na 7 shafi na 533 shine qadistarabal Bukhari fi ba'd hadisihi lamma balagahu an ya ibn Sa'id al-Qattani fihi kalamun falam yukhrij lahu. Bukhari yayi shakku kan hadisin Ja'far bin Sadiq, mana ya tuhume shi da ƙarya. Yayin da wani zance ya zo masa daga Yahya ibn Sa'id al-Qattani akan Ja'far bin Sadiq, dan haka ya ki fitar da hadisin sa a littafin sa mai tsarki da sai tsarkaka zai sa ya kai kazanta ciki. Har yau ba a faɗa mana meye laifin ba, amma dai tunda Yahya ya ce Buhari ya ga an gama, ya ɗauki kamar Ja'far bin Sadiq ya jefa bola, ya kisa shi a sahihi. Yau gashi kuma yayan nan kuka yake akan Umar dan Sa'adu, shi kuma Buhari ya murde ta yaki saurarar Yahaya akan Umar, ya saurari Yahaya akan Ja'far bin Sadiq da ba a faɗi laifin da yayi ba. Umar bin ibn Sa'ad kashe dan annabi yayi, kuma in sahabi yake magana sahabi ya kashe, aka biya shi, aka ƙara masa mulki, aka ƙara masa faɗin ƙasarsa. Bukhari ya ƙi saurara Yahya ɗan Sa'id al-Qattani kan Umar ɗan Sa'ad daga laifinsa fili, ya saurare shi kan Ja'far ɗan Muhammad ɗan Ali ɗan Husaini ɗan na Fatima ‘yar annabi, ya karɓi abin da ba a faɗi laifin ba har yau, wanda wannan jita-jita a gunsa ta fi kashe Husaini sau 1000. Da haka yi watsi da shi ki karba. Jita-jita kan ɗan annabi babba ce agunsa, yayin da aiki ƙazami irin wannan a haƙƙin ‘ya'yan sahabbai ba masu habban ba, agunsa ƙanƙanin abu, don ya kashe Husaini sai mai kan an batattabe ba. Ƙissar kuma da aka ce yaya ɗan ƙaɗɗanin ya kuka kan niyyar zantar da hadisinsa, da almajiran suka ce ka ji tsoron Allah, ya datse ta. ɗan uwa, ni ba neman kuɗi nake da addini ba, ina yin addini don tsira, ban hana ka kai sana'a ka ba. Tun mai musun maganganun nan wallahi sana'a ce ta hana shi, wallahi
sana'a yake da waɗannan butanci, sana'a yake abinci yake ci, shikenan dukkan wanda kuka jana tarata ba mutum ba ko mala'ika inda zai musa wannan abu sai dai in ya kawo hujja, in bai da hujja to wallahi san rai ne sashi. Kai watsi da Ja'far bin Sadiq akan jita-jita, ka rungume Umar dan Sa'ad akan ayyukin da duk duniya ta san yayi, sammai suka yi rawa kansai suka girgiza, annabi ya makoki tun kafin ayi rana ta yi zazzabi, ka nuna ba komai yayi ba, ka rungume shi, ka nuna kishinka da kaunarka gare shi, ka watsi da dan ma'aikin Allah akan abin da har yau baka gaya mana me yayi ba. Qulamatun min zufri bamihi ta'dilu min misl al-Bukhari mi'a. Aka ka mutu ba da kanaki ba, da abin da ku jina ta faɗa akwai abubuwa ne, zaka sai in tattare dole an sa cikin rijal na Bukhari. Ai ba dole kullun zan faɗa sai ne wannan karatun ba, amma dai a kirji na